الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yan uwa wanda muke tare da su da sauran group duka da sauran YouTube TikTok da sauransu insha Allah da fatan da kuna lafiya kuna cikin ƙoshin lafiya Allah sa haka ne masha Allah lalle insha Allah a yau mun sake da muku da ainihin wannan talla ta wannan magungunan namu wannan cibiya ta An-Nur Sante ko An-Nur Shifa ko yanda ma ta fara Shifa al-Qur'an insha Allah muna tare da ku a kullum kuma kamar yadda muka saba tallata muku magunguna to insha Allah shine muka sake dawa insha Allah mu nuna muku akwai magunguna daban-daban wanda yake magunguna waɗanda suka shafi maganin sanyi koko tension diabetes musamman matsala ta typhoid kenan kwali kenan masassar hanji irin su matsaloli na istimna'i kamar yadda mafi yawan mutane yau suna fama da ire-iren wannan matsaloli na istimna'i wanda yake a can da mutane sun ɗauki istimna'i kamar ainihin wani abu ne wanda yake na neman mafita dangane da rayuwa yanda ba za ka faɗa ta hanyar zina ba to lallai baka yi zina ba mutum to amma kuma ka je ka yi abin da kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi hani da shi don saboda mai Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul mu'min Allah subhanahu wata'ala ya magana dangane da faman ibtaga inda Allah subhanahu wata'ala yake magana cewa da faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun kenan kaga duk wanda ya nemi abin da yake kuma bayan matar shi daman ana son mutum ya raya sunna ta aure to sai mutum duk wanda ya kuskura biyo ta hanya wadda ba ita ba to ya tabbatar da cewa da ainihin ya ainihin saba ma mahaliccinsa na bi irin wannan hanya shine mutum wadansu ba sa da ake da istimna'i ba shine auren hannu mutum ya aure hannun shi har ya ainihin biya bukatarsa to wannan yana ɗaya daga cikin babban matsala wadda take ja mutum matsala yin bushen kwakwalwa mutum ya zama to cewa kwakwalwarsa ya sami matsala ta yawan mantuwa har ma mai istimna'i yakan iya zargin kansa ma da wani sihiri ya so ne zai zama to kamar ya zare wanda yake ba duk wani abu ne ba wanda zai zo ko karatu ko wata haraka ta wani ainihin kasuwancinsa to za ka ga cewar da ainihin ya zamanto cewa bai iya controlling kansa bai iya ajiyar wani abu ga kansa kaga inda Allah subhanahu wataala ya fara magana mummune na kirki wanda yake Allah subhanahu wataala yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun su dangane da ainihin gami da farzansu ba sa zina suna kiyaye kawunan su illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum sai dai ainihin ga matayensu suke wannan za su zo su biya bukatunsu amma malakat aymanuhum lokacin da akwai bayu kuma za su zo ma bayan nasu wa innahum ghayru malumi wannan su ba abinda ake zargin su bane amma sai Allah ya ce fa duk ta gawara a zalika duk wanda ya nemi koma bayan wannan kenan kaga ta nan ne istimna'i yake shigowa ciwar da wannan duk wanda yi sa fa ulaika humul adun wanda sune wanda suke ƙetare iyakar da Allah subhanahu wataala aje ka Allah ya ce kai ainihin jima'i da iyalinka biya sama ka bukata kuma sai ka ce da hannu zaka yi ko da waɗansu sabulu ko da waɗansu abubuwan da turawa suke ainihin yi don saboda ba sai ka kenan kula da wata ƴa mace ba sannan ka biya sa bukatarka so da yawa waɗansu bayan Allah sukan ɗauka a yin istimna'in nan ba wata matsala ba ce face ka gudu zina to wasu aka yi magana su da cewar da ainihin a kiyaye zina zama mutum shi kaɗai ya zauna ire-iren wannan ƙasashe na Cote d'Ivoire, Senegal, Ghana, Togo, Benin, irin su Lagos da sauran su ƙasashe masu ni'ima mutum ya gudu zama tsawon shekaru masu yawa to haga mutum sai ga cewa a'a larura ce ta neman kuɗi da sauransu lallai larura ce amma kuma bai yiwa ga matashi mai jin kansa ya ce sha mai kyau ya ci mai kyau sha mai kyau sannan kuma a zauna lafiya mawacin hali ne gaskiya sai wata sha'awa ta gitto maka to amma gaskiya gara mutum ya hankuri
da ainihin ba sai ya biya sama kansa bukata ta wannan bangaren auren hannunsa ba, ya fi masa alheri da ainihin ya je ya menene ya hau aukan ma yin wannan istimna'in din, dan ba karamin matsala ba ce. Kenan kaɗan daga cikin abubuwan da ke sa wallahi yana gurɓata ma waɗansu maniyyar su yana ba za su samu ƙwayan halitta ba. Sannan kuma yana ja mutum kankancewa gaba gare sa, yana ja mutum yayi magani mutum ya ce yana da sanyi fararen ruwa sa fitarsa yayi magani ka cin matsalakin, amma ma dama ba mutum ya sha wannan maganin istimna'in ba, to mawacin hali ne ainihin ya sami waraka. Sannan kuma yakan ja mutum fi so waɗansu ƙwararraji wanda mutum a kowane lokaci ƙaiƙayi kawai bai ƙara masa na matsi da jikinsa, in ya je ya wanka zai ta samun ƙaiƙayi da sauransu, duka matsalolin istimna'i. Yakan ja mutum ciwon kai a tutan, yakan ja mutum mura ko lokaci mutum yana cikin mura, kaga duka wannan matsaloli na istimna'i. Kenan ainihin da mutum ya je ya ja maka matsalar da Allah subhanahu wataala ya yi hani akan ta, kenan gara ma ya bari ma ya fi masa sauki. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Sannan na biyu shi kuma sanyi, ba wanda bai da sanyi ba wani dan tahliki wanda zai cewa shi bai da sanyi, sai dai gurgudan yanda yake sa wani matsala ba haka yake sa wani matsala ba. Shi ne ake cewa toilet infection. To shi wannan sanyi ko ko na a ce ainihin infection urinaire, infection de corps da sauransu duka ana samu wannan. To shi sanyi shi ma yana da ainihin wannan al'adu wanda ainihin yake sanya mutum cututtuka daban-daban, musamman mutum yana samun cuta ta ainihin fita fararen ruwa, na ɗaya kenan. Na biyu yakan inje mutum matsala ta gaggawa inzali, sannan kuma yakan iya ja mutum feso ƙwararraji, yakan iya ja mutum warin baki. Shi wannan zaka ji wani na warin baki hansarinsa baka iya zama kusa gare shi, to an ba daga cikin baki bane, tunda aka ba wasu ƙuraje ko wani abu da ruba cikin bakin shi ba, daga cikin uwar hanji ne wannan warin yake fitowa. Shine sai mutum ya samu wannan hansarin, mutum bai zama kusa ga mutum. Shi wannan ainihin yanayi ne na ainihin daga cikin uwar hanji ne wannan matsalar take. To dukkan nau'ikan sanyi yakan iya ja mutum ƙuraje, yake suna faffashe dashi mutum ya ta jin ƙuraje da gare shi. Sannan kuma yakan iya ja mutum ainihin ciyan haƙora, yakan iya ja mutum ainihin kaga idanun mutum sun kaɗe sun yi jawur da sauransu, dukkan nau'in sanyi ne. Yakan iya ja mutum ciyan kunne, yakan iya ja mutum, yana da nau'uka daban-daban. To ainihin gaskiya magance matsalar sanyi abu ce mai sauki, abu ce kuma mai wahala. In sanyi ya jima cikin jikinka dole sai ka ɗauki treatment akalla sati 3 zuwa wata guda ko kwana 45 haka. In kun bai yi tsawon lokaci ga jikinka ba, dan bai ainihin sa maka cuta mai yawa ba, in ka sha mai irin na sati guda shi kenan sai ka samu sauki. To amma waɗansu sukan da rauni, sai in sun ga su kwance ko in su samu ƙaba, dan su ma samu irin masu wannan matsalolin, wani sai ainihin gaba gare shi ya kumbura duka, ƴaƴan mulkin sun ƙaba sannan a zo mana da wannan. Kin haka irin wannan za a yi ta magani, za a ta sai an ɗibi ɗan tsawon lokaci ana treatment. Amma lokacin da ka fara jin canjin yanayi ga jikinka, matsalar ciwon goyiya, ɗan shekara 25 da ciwon goyiya, ɗan shekara 20 yana ciwon goyiya, yana da ciwon baya, ɗan shekara 25 ka san kuma akwai matsala. To duka irin wannan sanyi shi ke jan wannan. Kina kaga idan ka yi gaugawa kan magance wannan matsala, sai ga Allah ya kawo maka sauki, ka rabu da wannan matsala. Amma mu sani irin wannan ƙasar a tutan ana cikin nau'uka na sanyi, a wannan ƙasar, sai dai irin yanda yake mun ba haka kenan. Yana da kyau da wata zuwa wata 2 ya zama cewa kayi amfani da maganin sanyi, ka rabu da wannan sanyi, shine mafita gare ka. Amma in dai kace zaka zauna sai lokacin da kai ka ga wani yanayi na daban, lokacin da baka iya aikata wani abu, to shi sai ga mutum ya zo yana neman magani. To al'adar mu ce wannan. To ya kamata duk lokaci idan ka ji wani abin da baka saba yi ga jikinka ba, to ka zo ko kai control, ko ka je ka yi examen de san, duka yayi, ko ka zo kai control ga wannan. Akwai ma su ma mai wannan ko kudin su ba masa, amma jika ne na ka'ida ta ainihin wannan computer inda zamu zo mu yi ma ainihin mutum consultate a ga cewar da ga matsalarsa. Duka bakin jika guda ɗaya ne. Jika guda ɗaya, in muka lura ba kai ma kudin ma sai mu barka maka ma wuce. Amma mu tabbatar da cewa ga abin da an matsalar ka nemi magani. Shikenan, ba dole bane sai ka sai magani. Idan aka zo aka kwanta maka abin da matsalar, ga abin da matsalar ka, shikenan kawai daga bayan Allah ba kuɗi ma mu kun mun sha gaya mana cewar da nan inda muke nan mu ba mu san keta ba. Magunguna ne ga sanan akwai su ko ta wani bangare. In tabbas da gaske ne ke baka da kuɗi, to ba mu da matsala a yi wannan, sai mu baka ka je kai treatment.
in ka samu lafiya kai ka zaka mana kuɗi. Mu ba mu alfahari na mu ce wai a'a mu kaza amma alhamdulillah yau mafi yawa in wani ya zo nan yana jin sunan wurin mu sai in ya zo ya ga cikin lungu ne muke, amma alhamdulillah kwatanta gaskiya gwargwadon hali shine ya kama kila. In mutum ya zo yanzu yau ya zo bai da kuɗi muka yi bashi mun bashi, in ma ka gara magan maka dawo, in ka gara makan maka dawo mun san sai insha Allah sai ka turo wani ya dawo nan ya zo mun nan. Kenan kaga ba mu da matsala dangane da wannan. In Allah ya sa mutum kana da ciruta ga jikinka ba ka da lafiya, to in dai baka da kuɗi to kakka ji ainihin kiwa ta ka zo wurin mu, kana ka zo wurin mu mu baka maganin da zaka je kai tare da iko Allah kuma ka samu lafiya. Wannan shine. Sannan kuma shi wannan matsalolin sanyi bangaren mata yana sa su ciwon mara, yana sa su rikicewa jini sai ya rikice mace wadda ta saba al'ada duka kwana 3 kwana 2 sai ta yi sati guda ɗaya sati 2 jini yana zuwa mata. Wannan duka nauyi ne duka na matsa ta sanyi infection, toilet infection kenan, matsalar shi ce duka. Amma menene akwai sauƙin magancewa, nan. In kuma ka bari matar ka ta ce gaba da wannan ciwon mara, wannan zubar jini yana zuwa, to har abada za ga cewa an samu matsalar bangaren aihuwa. Akwai wasu mata